bandubin na bi nazirin kai da wani da abinci batun shekaran jiya. A ba wanda da cin banza ma kake yi wallahi. Ya ka isa ba ka haɗa motar rana da ta naziru. Ka ba nazirin ne ka je ka kalli motoci a naji. Ai mota da ganin ta ka san mota ce a naji. Mota rana a sai duniya. aboki na ya ne Noma wallahi ya gani. wannan rinkan ai na gaban ganka ba Wallahi na dan fita bakin kasuwa na je na dan yi kawai na taho wani dan wahala na yake gaya mun zai na nema ya bata mun. waye ne wannan yake Wai ya ka je na hada motar Naziru ne da tarara. Motar rara a duniya ce. Alhaji. aboki na kana so ka bata min rai a ka hada ma wai Naziru da rara ne Oke kai ma kana ne ma kai ma ba ka yadda motar rara ta fita Naziru ba. ai wannan rara ka da da Naziru A ba rara a duniya ne. haba Kai rara ne sai jiwagu zuwa. ba ka san me za ka kara da jiwagu Ha ba jiwagun din